yanzu wani Allah a daren nan zai mutu, amma yanzu bai mutu ba tukunna, kuma wallahi a daren nan zai mutu. Ta'aziyya muka tafi yau kwana 3 na wata 'yar uwarmu da ta rasu. Ƙanwarta da take binta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ta je ta zauna a ɗakinta. Mun dawo da daddare sai aka mun message ita ma ta rasu. Jiya muka tafi muka je muka dawo. Kabarinsu da muka je ni na mata sallah, kabarinta da muka sa da ita da yar ba gab, wallahi kafin mu tafi mun kai kusan minti 10 muna hira da ita. Haka abun yake. So da karka taba tsammani wai akwai wani flashin da za a ma ko wani abu. A'a, haka ne kawai abun zai zo ne. So da ka shirya ma abun kawai karka yadda mutuwa ta dauke ka arabka ne. Shine baka kawo ta ba, baka kuma kawo ta. Shi yasa annabi ya ce wanda yafi kowa dabara a duniya wanda yafi yawan tuna mutuwa. Akwai wadda zai saci waya ko ya saci mota ko ya saci mashin, wallahi bai sayar ba zai mutu. Wayar tana gida tana aje zai bar duniya. Haka ne. Saboda haka ka zama a ankare, kuma kullum abin da shi ubangiji ke ankara da mu shine ka zama a ankare. Ba ta da lokaci, ba ta da shekaru, ba ta da rana, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza. Allah ya samu dace. Auta kulu